فين رزوة يا حبيبي؟ يوا مدينة، Bibi ina kuma za ka tun dazufa kai kade nake zaman jira dan bana so ka tafi in tafi ban gaisa ba to gani ina jinki dan same ku lafiya lafiya kula miki ko idan ki bi gani miki bane ya gani dama wata alfarma ɗaya nake so kai mun ta mai fa dan Allah ina so ne ka bani Salma in je gida da ita mu kwana da ita Nadia ta zan dau yarinya in baki ki ji ki kwana da ita alhalin bata san ki ba bata san ma wace ce ke ba to ai idan ita bata san ni ba kai ka san ni kuma idan bata san wace ce ni ba kai ka san wace ce ni dan Allah baby ka bani ita ina so in kasance da ita please Nadia ba zan iya baki wannan yarinya kiji ki kwana da ita ba alfarma ɗaya dai zan iya miki shine zan iya barin ki dinga zuwa gidan nan kina ganin ta har zuwa lokacin da ki koma please don't amma dai ka san ba za ka yi min haka ba ka san da sanin na san da sanin cewa ranka ya baci sosai kuma na san duk wani abin da aka yi ba a kyauta maka ba amma ya kamata ka san ba laifi na bane ka san ko a baya duk wani abu da aka yi maka ba na goyon bayan haka duk abin da suka yi ba a san raina bane sannan idan baka sani ba har yanzu ba su taba goya min baya akan Salma ba ko yanzu juya musu baya ne kana na zo inda kuke dan Allah ka fahimce ni Nadia in tambaye ki mana shin kina buƙatar kwana da yarinyar nan kika wafantar da ita kika nuna kaman ma baki san tana duniya ba dan Allah ki ba wannan magana ya hukuri ki taya ni roƙon shi na san kin ji duk wani abu da yake faruwa tsakanin mu da shi na kuma san za ki fuskance ni ki fahimce ni ki taimaka ki shawo min kansa wallahi ina son kasancewa da Salma tarkashi gaskiya abu ne mai kamar wuya musamman da na ga yi fushi din nan zai wuya iya amincewa amma insha Allah kuna miki alƙawari zan yi iya bakin kokarina wajen ganin na shawo kansa in har ya amince da kaina zan kawo miki ta gida is this a promise insha Allah an gode ki hakuri kinji sorry zo mu saba la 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 Mai hankali ba zai canza iyaye ba Mai tarbiya ba zai kauce umarni ne ba Ita duniya kyalkyali ne da Adam banza Shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba
Wait, Junior, what is actually wrong? Na gane tunda muka taho ba kai magana ba kuma kamar ranka a bace tunda muka taho ni kadai nake ta magana. Gaskiya Nadia akwai matsala. Domin kuwa abinda muka zo yi daban, abinda kika je kika yi daban. Kin ce kin zo ne domin kika yarki, sannan kin ganta burinki ya cika, hankalinki ya kwanta. Sannan me kuma na cewa sai ta zo nan ta kwana? Sannan menene kike cewa dole sai kin ga Aliyu? Haba Junior, sai ka ce ba kai kake fin kowa fahimta ta ba? Menene laifina idan na ga yata kuma na buƙaci in shaku da ita? Sannan kuma akwai aibu dan ina so in ga ubanta? Ni ke cewa dan kin ga tsohon mijinki laifi ne? Okay. Yanzu na gane dalilin da yasa kika ce dama sai mun tuki kisa kasan nan. Ashe dama so kike kika tsohon mijinki. Nadia, kar ki damu, wannan ba komai bane. Ba ce tsananin kishin ki da yake yi. Kin ga yanzu wannan ya tabbata mana da irin tsananin san da yake miki, ba na wasa bane. To kuma shikenan mommy dan yana so na sai kokarin raba ni da yata? Ba kokarin raba ki yake da yake ba. A'a, tsoron haduwa ki yake da tsohon mijinki. Saboda haka ki bi komai a hankali. Yanzu kina kan wani siratsi mai wuya tsallakewa. Kina da gaskiya ba wai baki da gaskiya ba. Ya zama dole ki gyara alakarki da yake. Amma ka garin gyara alakarki da yake ki bari tsohon mijinki ya shigo cikin rayuwarki ya raba tsakaninki da Jino. Domin ko kin ga Jino wallahi na tsananin son ki ba na wasa ba. Mun fuskanci haka kuma kowa ya fuskanci haka. Kina ji na Nadia? Saboda haka ki taka tsantsan kowanne ki san yanda zaki bi da shi take ba dake wannan shi kuma ai a zauna lafiya ai auren nan cikin kwanciyar hankali kowa ki ga an bashi hakin sa shine kawai kin ji ko ki hakuri shi wannan jarabawa ce Allah ya baki ikon cinyewa kin ji ko ki hakuri ce magadar da maka akan Umma Salama mana naga kwana ɗaya ne babu yawa habibi ni a gani na bai kamata idan Nadia ta buƙaci Umma Salama a hana ta ba ko babu kuma ita ta haife ta kuma kowace uwa tana da wannan ƙawazucin a cikin ranta wallahi habibi ina matuƙar jin tausayin Nadia a cikin raina Allah kaɗai ya san halin da take ciki akan yarinyar nan dakata Madina idan dai har baraki sarara mun da yi mun wannan maganar ba to zan fitan ban miki daki ni ba ka tausayi na kenan ko kin manta ne lokacin da aka haifi Salma na dinga yawo da ita a cikin zani babu ruwan su da ita ba su damu da halin za ta shiga ba kai fa ki manta ke na kawo wa Salma in ba da banki ba wani hali Salma ta shiga sai yanzu Nadia za ta ebo jiki saboda tana takama ita ta haife ta tazo kaba ke manta Nadia ma ba asaranta da ita da iyayenta aka haifi wannan yarinya ba
kuma bayan haka so suka ma suka dinga kokari su dinga zuba min da ciki kin bayan na manta ne ban manta ba saboda kawai ki bani da wannan duwan nan habibi amma hakan ba yana nufin cewa wai zaka hana uwa ta gana da yarta bane kuma naga aiko babu komai kai ne a gabatin da kai suke nema da bukatar su Madina daga yau in dai wani abu tsakanin na da Hadiya ne to babu ruwanki a ciki kin ji ko tamshe kenan Allah ya baka haƙuri Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Shin yaya ya kullun nake ganin baka da aiki sai shan magunguna? Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna. Al-Isra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda daya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani. Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya taya zaka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimna'i wanda suke haifar da matsaloli? Gaga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan? Na'am. Kwakwalwar mutum ce ta fara tabuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa. Gaskiya ne. Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikin ta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yi wa. Gaskiya ne. Inda ko kokwaran miƙewa ba a iya yi. Gaskiya ne. Shi yake janyo kankancewan gaba. Gaskiya ne. Da kuma saurin inzali. Gaskiya ne. Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kadai ce cibiyar da ta amince. Bisa yarjejeniya ta bada maganin cutar HIV a bada rabin kuɗi idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu. Mun kware wajen yin bincike tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asthma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishin mu da ke jihar Kano kan titin Zurot kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99. Game da wanda suka rasa haihuwa ta bangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura sakonninmu a duk inda mutum yake a fadin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto Albishir
zamu zo mu gudanar da aikin magani rana 29 ga watan 9 ranar da zai kama a ranar Juma'a zamu yi kwana daidai kwana 7 sati guda muna bada taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto a Maiduguri za ku same mu a Gwange junction makabarta Marhaba Plaza saman Benin Shago mai lamba 2 a Taraba Jalungo za ku same mu a FMC junction Birthday Way AU Park Boutique saman Benin a kasar Niger muna maradi yamma da masallacin jingile benan janu farmasir gobir saman beni assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh sunana shine Alhaji Salisu magaji dan magaji ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu kaga kana mu'amala da iyalinka baka daukan wani lokaci mai tsawo ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar yaro karami ko ka dinga ganin kuraje suna fita a gabanka ko ka dinga ganin faroruwa yana fita a gabanka baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba wanka ko fitsari sai dai kai a zaune tashi da gar zama da gar duk wannan matsalolin jijiya ne baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ta hawan jini ko cuta mai kare garkuwar jiki ko mutanen da suka samu matsala na wasa daga ba ma'ana istimna'i insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata akai ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunni ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata akai baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila baya da haka ina kira ga iyayenmu mata wanda suke fama da matsalan sanyi za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana ko ki dinga ganin faroruwa yana fita a gabanki ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada ko ki dinga ganin sha'awanki yana daukewa yana dawowa ko jin zafi wajen mu'amala aure ko wanda suka samu dogon lokaci ba su samu karuwa ba ko idan kin samu karuwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata akai baya da haka ina kara kira ga iyayenmu mata wayanda kirjin su ya zube ya koma kamar na tsofaffi fatar ki tana yin yaushi kai magunguna da zamu ba ku za a samu biyan bukata akai kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba ko yana yawan mafarke ko baya iya bacci a jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka a jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka a jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka a jihar Kaduna za ku same mu a Samunaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka a birnin tarayya Abuja za ku same mu a Metama kusa da CBN da kamfanin MTN ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka a jihar Lagos za ku same mu a Ogere garejin Alhaji Isu Ogamboy ku yadda da Allah sannan muna aika sakonnin mu a ko ina a fadin duniya Assalamu alaikum matan arewa shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba yana wucewa ce cikin jini da bargo ne ku rabu da kayan bleaching masu illata fata ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban sabulai man fuska da sauransu na gyara fata ta rinka shiki ta dauke ruwa kowane lokaci yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki kara kaunar fatar ki fiye da yadda kike yi yanzu Adelina Secret zaɓin matan arewa muna da tsari na home delivery wato za mu kawo maka abin da kake bukata har gida domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka 0706419884
Madina. Madina. Lafiya kalau Madina. Fatan kun tashi lafiya. Alhamdulillah. Tun da sun nake ta ji an ku kufto mu kariya. Ina Sulaiman take? Bibi ta riga ta kariya, ni kuma na koshi. Kin koshi. Shikenan. Tun da kin koshi. Ni ma na koshi, ba zan ci abincin ba. Ruwana da abin da ya shafe ka da Nadia da kuma Salma. Tunda ka riga ka ce babu ruwana din. Kawai dai ni ashe kana kallo na a matsayin ni ba ni ce na haifi Salma ba. Tun daga shar kana iya jamin layi akan Salma. Haba Madina. Kana sake jikin ci haka. Idan ni na haifi Salma ba za ka taɓa cewa kar in ƙara saka baki a cikin wannan magana ba. Saboda ban haife ta ba shi yasa ka faɗa haka. Dan Allah ya mubarak ka taimaka mu ka saki koma kai masa magana wallahi zaman nan ya ishe ni kuma kullun cikin addu'a nake ko zai waiwayo gare ni amma har yanzu shiru gaskiya Zainab bazan iya koma wajen Alhaji Dalladu ba domin naji wajen sa nayi da shi domin ya mai da ke dakin ki amma abin ya ci tara domin umma tayi shi ma kawo sili yayi ni ma kuma nayi amma gaskiya tunda naga ya kiyarta gaskiya ba zai iya mai da ki ba kuma Zainab tun a baya na sha gaya miki irin wannan kalma ga Jamila nan yar uwarki ta sha gaya miki ni ma na sha gaya miki kan ki hakuri ki zauna a gidan mijinki kuma maganar nan sama da shekara biyu take kin ga har yanzu bai mai da ki ba kuma ita mace barkashin tafin kafin mijinta take tunda Allah ma da kansa cewa yi arjali qawamun ala nisaki amma me makon kiwa mijinki biyayya sai hakan ta zo ta kasance yanzu mai gari yawa ya kenan
haba yayin Mubarak kar fa ka manta kai kamar a matsayin yaya na kake kuma babban yayin uba ne kana so ka ga ya mun kai ma ka juya mun baya ne kamar yanda kowa ya juya mun baya Zainab kenan Zainab ba juya miki baya ne ba gaskiya ce kawai na ga miki kuma dole ne na ga miki gaskiya Zainab inda kin ji maganganun da muke ga miki tun a baya da hakan ba za ta kasance da ke ba kuma Zainab ga kanwanki nan irin abubuwan da take ga miki amma duk kika yi bari da su wallahi Zainab ina tabbatar miki da cewa ita mace in dai bata tsaya ta bi mijinta ba ba za ta yi albarka ba domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa da na Fadima ba zai iya amfanar da ita komai ba a ranar gobe kiyama ba matukar bata tsaya ta ba Allah ba kin ga yanda biyayya take a bangaren zamantakewa na aure amma Zainab dubi yanda yake canza Zainab auren ki shine sitirki Zainab a baya an shagaya miki duk abin da za a gaya miki an gaya miki amma kika toshe kunnanki kika rufe idanki kika kiji kika ki gani amma ga yanda abin ya zo ya kasance to yanzu me gari ya waya kuma yanzu me yake so ai Jamila ni zan tafi sai ka dawo Allah ya kiyaye ka tashi mai magana Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi Umar cuta ce amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita idan ka jike gudu to sabu da ne bai zo ba domin tabbatar da hakan yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Healthcare Center take samarwa mai suna Olsera Albiata maganin yana da karfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta ko wanda take faruwa a bangon ciki ko wanda take faruwa a bangon hanji ko wanda kwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa ko kuma wanda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa ko kuma wanda stress wato matsi yakan haddasa wannan magani yana da karfin kawar da wannan cuta koda ta kai ga mutum baya iya azumi yana suma ko kuma ta rike masa gabbai ko ma ta taba masa ganinsa albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani dan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa Wannan cibiya ta Najira Natural Healthcare Center ta kuma samu muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Albiata wanda yake da karfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Olsera Albiata da kuma Toxa Albiata ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka. Amarya kin sha kamshi. To ayya kamata ki bude min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ni. Na zamu karya martaba da siyan baki. Yaya? Batan kai kai? Ina miji na Hashim? Kirya kike. Kirya kike kici kin kasa gane abin da yake faruwa. Ya ake aka wani gidana? Ina matar ka. Ina matar ka zaka ce ko kuma ni ina miji na yake? Kuma sannan me ya da ka buga ni Medine? Nan fa ka buga ni. Ce kuma gidan ki na cin Medine. Ka fita kafin miji na ya zo ya same ka. Kafi kowa sanin bakin hali da bakin kishi irin na bashin. To wallahi bazan yadda ba. Wallahi ba laifi na bane, laifin ma sai kai amare ne. Musaya. Anyu musaya. Wallahi Allah ya isa. Allah ya isa mu. Wallahi da zan ga bashin din nan. Da sai ne masa cin mutuncin da ba zai ta umanta ba har mutuwar sa. Dan iska mutsiya ce tsinanne. Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa? So nake yi kai min saki na wulakanci wanda kwada mun je gida auren mu ya haramta tunda ka ce ba ni da hankali to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin Allah malam
ba inda zaki tura kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na kai ya zama dole ma ka janye wannan sakamakon makaryacin likita kawai Umsaya na ga labarin duniya bai karewa ban taba sawa a raina zan aure ya Bashir ba ni na dauka izuwa yanzu kin yi laushi kin kai Umsaya iyayenmu sai yanzu na gane cewa kina son Bashir shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar wai wani irin rashin mutunci da zubda daraja yaran nan suke nema su ja mana yanzu abun kunya karshe mahaifinta yazo ya kama ka kiri ka fito da Isa daga wannan daki kuma ba matarka ba yau sai mun kicire ni ni da kai cikin gidan nan a dika tarrajin mutuncin da kake tunani wallahi kuma duk yanda ka zaba ka za a cikin gidan nan ba fa tsoron ka nake ji ba kai rabuwa da kai nake zan yi komai akan matata ba ka da wata mata a cikin gidan nan ka koma can gidan ka je ka samu matarka amma ba a nan gidan ba umma saya na ga labarin duniya bai karewa aure nake so zaka kara me kike ce ne baka nazu ba dauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba ko bo kin san abin da kike cewa kuwa a'a ya kamata da ki duba ni ina so kai ka yi hakuri saboda ni kaina a matsayina na mace na hakura kai me zai hana a matsayinka na mace ka hakura ki waga an bi cewa a soyayya akwai mace ko namiji wannan ba abin da nake kokari ne kusan kaman zamu ceto zuciyoyin mu ne daga halaka ni da ke Alillahi wa inna ilaihi raji'un sadakin aure na ina zaka same shi ka riga ka zauna da mai farar kafa umma an fudi baki ta tace wai ko ciwo take ba ta bukatar gaisuwa na to sai me dukkanin abin da Allah ubangiji ya halitta dukkanin halittar sa mutum aljan babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da masu iya magana na cewa dare dai Allah kan yi bature kuma ko wani dan adam da ka gani da arzikin sa yake tafiya komai daren dadewa wato ana cewa kusa tana nan tafi haka zalika komai nisan dare gari zai waye wallahi umma a halin da ake ciki a yanzu mutum ma da yake da mace daya yaya kaya ballantana a ce ya kara aure kaga da ka taya isa to ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karba ba kuma ba zan kai ba shikenan an zo wajen daidai inda maganar take wannan ai abin da ina ga ba zai yi ba kausar labari awwal ba kwakwatawa tsara labari kawo na Lagos Kabara mashirin shirin awwal ba kwakwatawa ba da umarni Salisu Mu'azzi rijiyar zaki asoban ka sha hankali saboda kanka kware ka san baka saba sha ba yanzu Khadija ni ne ban saba shan wannan lemon ba soban kai kadai fa kake cin abincin nan fa amma kana ci hannu baka hannu kwarya Khadija wai dan Allah dan annabi ne isa ci yanzu kai wai me isa da abin da yake min sai cin goran tama akwai sauran magana a baki na domin na rantsi da Allah da ya halicce kuma ya halicce ka akwai abin da yake ranka kausar ni kuma Yusuf kin san shi ne kada a ce wannan zaki aura tabbas shine mijin da zan aura wannan da kike ganin sa macuci ne mai yaudari mace amana lukuma Allah ya isa tsakanina da kai wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV kausa